tauraruwar zuciya, tuni zuciyar masoyiya za ta yi rauni, kaga tana rarrashinka, ka daina faɗin haka. Ka ji ko? Na ce maka ka kwantar da hankalinka. Mustapha, ni taka ce fa. Goge hawayen, ka ji nawan? Na share hawayen nawa. Ai ko me kika ce na daina? Nakan daina saboda tsantsar ƙaunarki. Na baki zuciyata amana, dan Allah ki rike ni amana. Na san ke kaɗai kika cancanta na mallaka wa zuciyata, sai gashi tuni kin mallake ta. Ne burina ni ma na mallake zuciyarki kamar yadda kika mallake tawa. Bari in gaya miki wani abu wanda baki sani ba. Idan ina cikin ɗakina ba abin da nake sai tunaninki. Wani lokacin ma har nakan rera miki baitoci kamar haka. Ce samuwar sa'adar raina ke ce masoyiyata, idan babu ke adab ko me rai yake bukata. Ki saitan idan ki saitin ido na in sami yar wadata. Muryar kina da tasiri kun wasakar da damuwata. Godiya gare ka sarkin da ka nuna min wannan halitta. Kahari nake ina karawa na ɗauki mai bajinta. Me ƙoƙarin zuwa makaranta dangi suna yabanta. Ga wadda za ta janyo aya kuma sai ta fassara ta. An shaida baki yin tsubarar a baki faɗa gwanata. Murna nake idan aka ce min kan san kina yi mota. Ke zan kira kawa kuma ke zana kira aminiyata. To gani na shigo zan maimaita abin da kika manta. Ban hannu masoyiya, ta so mu je, ta so mu je, ta so mu je gurin da mutane ba sa zuwa su gefta. To masoya, laifin daɗi ƙarewa. Ku kasance da mu a shiri na gaba, inda za mu kawo muku wani labari mai ban al'ajabi, rayuwa mai cike da ban tausayi da ban sha'awa. Labari ne mai dogon zango duk domin ku masoya a wannan tasha ta So 24. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora.